gaskiya yan mata ba kyauta min ba. Da aka yi me? Da kika bar ni a ranar tun ɗazu ina jiran ki kuma gashi rana yana ta duka ni. To kai kuma wa? Me kake so a yi? Sai ki bani hakuri. Hakuri kuma? Ƙwarai kuwa saboda laifin da kika yi ai ba karami bane. Au, hakuri kake so ba ka? To kai sai me kuma? Sai kuma ki bani lambar wayar ki. To yanzu yarinya ta ce ba ta so, ta fasa. Me matsalan ka ne a ciki? Ko kai zaka zauna mata da shi? Kin galare. Yanzu kokari kike kuma da ni karamin mutum kenan? Allah isa jariri zaka zama ba karamin mutum ba. Watch how the game ends. It's Adam Izango against Jamila Nagudu, Hadiza Aliu Gabon, Aisha Aliu Tania, Maryam Booth, Fati Washa, Halima Atete, and Rahama Sadau. Mijin Visa. Me yasa ba zan yi fishi ba? Tunda kin nuna baki yarda da ni ba gaba daya. In dai aure kike so kin tarafi samu. Aiko bayan sati daya sai ya aiko min da sako. Kun san sakon menene? Ya sake ni. Directed by Falalu A. Dorai. Mijin Visa. Marketed and distributed by AU Merafas Nigeria Limited.